ki rabin jikina, bani da aminiya in ba yake ba ta mu zauna. Ke ce nake wa kallon ƙauna kullum da ke a cikin idona. Kin bani suna baki ƙauna inda da ke bani shan wuya. Na ji a raina kin zauna, ni da ke min yau dacewa ki fahimtar zan baki dukkanin so ƙauna. Zan so a ciki yau tanka min na ɗan rage raɗaɗin da ke cikin ruhina. In Allah za na so maganar ke, na dakkali mu zauna kan maganar ke, domin a san ki bari barin ke. Ke sai kaɗai kike sa mini shauki na ƙauna, in dai a san ki ne zan yaƙi. Shigarki ta yi bankin zarce sarauniya zinariya, na hada har ma da indiya. Fuskarki in na duba haske da ke gari, zara kike na cewa yan mata su da baya. Kyandiri da sura wallahi ba kamar ki, tun fari na gari har na hada da kwalliya. Ke ce macen da nake so, a zuciya take ne arba, zan ba ki kauna in kin duba. Ke ce nake wa kallon soyayya, amarya ni zara so a ce an wanke. Ke ce nake wa soyayya, yan mata ki duba, ni kalar ki ban samu ba. Ke ce wacce na zaba, a san ki gashi na yan haɓa. Zara kike ce kin yan mata ne gare ni, san ban gasa a rike ba. Dan Allah ko kadan ki duba na, dan kar abokanai su yi min dariya a soyayyar. Zana so kiyo aunawa, zuciya kiyo dubawa. Ke ce kadai nake hangowa, rayuwa take zaunawa, nazari nake nunawa. Karki ce ina kosawa, zuciya take dubawa, ni da ke biyo dacewa. In dai a san ki ne zan yi fariya, zan tura dukkanin masu hajijiya. So